duk abin da kake so shi ma yana tare da kai. Mu rike soyayyar sayyidul bushra. Duk abin da kake so shi ma yana tare da kai. Mu rike soyayyar sayyidul bushra. Rabbi ya Allah da Rasulullahi sayyidul bushra. Taimaka mana jalla da mu samu tsira. Malikal mulki ya ilahu tabara al'azim kai ne masanin komai. Duk abin da ka so haka zai zamto. Gaisuwar farko ta ishe wa habibi da Saifullahi, alihi wa sahabu da auliya'ullahi, ulama'ullahi mabiya ɗaye. Mun sako shurafa'u sun yi mana komai. Duk abin da ka so haka zai zamto. Jama'a kuma tashi gyara kaya an ce bai zamo laifi ba. Sauke kaya an ce bai zamo muraba ba. Manufar muka gane duk abin da ka shuka to a kwana tashi shine zaka girba. Duk abin da ka so haka zai zamto. Ga misali dangi da kuyo sauraro, in ka aikata sharri ka ƙiyin alkhairi kan ka kaiwa ƙwauro. Ko kaɗan kai khairan lada zai taro, ko kaɗan kai sharran zunubi zai taro. Duk abin da ka so haka zai zamto. Dan faɗar manzo ce babatun san ra'ayi babu ƙaunin san kai. Mu riƙe manzanmu ɗadani da ke da kai. Mu bi zafin Allah shi ne ya fi komai. Duk abin da ka so haka zai zamto.
alƙibla in ka ce musu Allah sai su ce maka lala. Sun bi san zuciyarsu ba su gane illa, sun biye shaidani mai sa ayi kwalla. Duk abin da ka so haka zai zamto. Rabbi ya Allah dan manzon Allah, Rabbi samu mu dace mu rike soyayyar Mustapha ƴantacce. MGG sahawa bi salama a takaice, za mu ce wa masoya namiji har da mace. Duk abin da ka so haka zai zamto. Duk abin da kake so shi ma yana tare da kai. Mu rike soyayyar sayyidul bushra. Duk abin da kake so shi ma yana tare da kai. Mu rike soyayyar sayyidul bushra. Duk abin da ka so haka zai zamto. Duk abin da ka so haka zai zamto. Duk abin da ka so haka zai zamto.